shayar da ni shani ke kai ne ko ina sa hada je hakan ki ne ban gudun ga masaje lemon gasi ke ce da ni ina gide soyayyar kina kan kame ke bangana ki zana nuna kuma yi wuya sanani ba zana auna ko kanki in sibe alfahari da kai zana yo ai ko ina ka ce zana yo tashi ka jani in bi ka ko a ina nisan ka na kankane lemon gasi ake jira yawa a taro ba su jikin su dan nahiya yanzu wargi ya kare mun fito sabon yaƙi ko ana tsara su wata wanne sai yayi mai ya kai gauje maza har ya kai gauje maza dai bello to ina wuni dai gwamna yanda kake daidai na a mai haƙuri bello za ya fi kowa murna to ga wuri honorable duk wanda kama matawalla soyayya ta tsakani da Allah ya fito a yi matawalle ba wai mutum yana gudu yana susar duwa yana ya tai ba mai gado ga iskanci da minarci da gudu tsoma matawalle yanzu shi adda jaha shi an mai al'umma shi aka kauna shi ya san daraja al'umma shi ka san al'umma ta Hassan Hora ni na ji dadin wagga magana da ka zo da ita na ji dadin ta don ni yanzu ka ƙara yi ma allura zai fito kiriri duniya ta ƙara tabbatar da cewa ni dan matawalladi kwarai ko duniya tabbatar da cewa ni dan matawalladi na jini don haka nan ka saman gida a'a ba shi ba yanzu wargi ya